that case, I think we should postpone this meeting. Why? Just because I lost one of my 4 wives? Even if it is you that died, this meeting will still go on. Ana iya kirkira cuta a saka ta a cikin al'umma. Da zarar al'umma sun fara mutuwa, sai gwamnati ta yi yunkurin kai ɗauki. Sannan waɗanda suka kirkira cuta su fara sai da maganinta. A yi ta narka kuɗi ana yin maganin cuta. Wannan wani salo ne. Please don't kill me. Da Allah mala NDC za ka kai ni nawa? Za ki ga wani mota ash kalo da baɗin tinted ki shiga cikin oga ce a kai. 'Yan sanda za su kama mi yanzu, amma kar ki damu. Gwaska is the most wanted notorious criminal in the country. 1 week, Mukamu Gwaska. The police, SSS, DSS, NIA. Inshallah. All this inshallah, but inshallah nake Mukamu Gwaska. Gwaska kuma? Bom ya sake tashi. I know, Maiduguri. Wannan aikin buratai ne ba namu ba. This is none of our business. Yes. No. A jama'a masu kallon mu muna biye da 'yan zanga-zanga da suke tafe a hanyar gidan gwamnati domin nuna manufansu. Musamman aka yi duba da girman malamin da Gwaska ya hallaka. Bisa ga dukkan alamu, idan gwamnati ba ta kamo Gwaska ta hukunta shi ba, zanga-zanga zai ci gaba da wuka. Kuna gidan gwamna. Gwaska ya shiga gidan gwamna. Yayi abin da ya ga dama. Kuna tare da minista. Gwaska ya shiga gidan minista. Ya yashe ta yi mata karkam. Look, you have made the mistake. Mutum ɗaya ga gare ku? Gwaska ya zama spirit ne? Ka san ina son ka. Ki kwantar da hankalinki. Ka da samun son ka a cikin zuciya, amma lokuta baka zuwa ban ruwa. Kin mun a rayuwa. Zan ɗaga mutuwar ki zuwa wani lokaci. To sai yaushe? Sai na miki ciki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ina da tabbatar muku da cewa Gwaska ba mutumin kirki ba ne. Dan ta'adda ne. Duk wani malami da baya tsoron Allah to ba malami ba ne. Gwaska ya kai matsayin da duk wani ɗan sanda a cikin ku ya san shi. Gwaska in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin ƙwaro ya wuce nan. In kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin bera ya wuce nan. In kana tunaninsa a ɗan ƙaramin zaki ya wuce nan. Gwaska zaki ne kuma in girman zaki. Ka kaɗa ne masu tarkula ta nuka kama shi. A an kare yake yana amfani da ƙwaƙwalwarsa. Sunana Gwaska. I will kill you right now idan ka mun karya. Ina gaskiyar take. Ko kashe. Shoot him! Gwaska na kama Gwaska a yanzu haka yana hannunmu. Kamar DSP Abu Sarki ko? Congratulations fa. Mun samu labarin cewa kun kama Gwaska.